farkawa daga ku dau wannan bacci ku gwada in Allah da ba za a ji kunya na ranti da Allahn Annabi Muhammadu duk uban da ya tabo ka wallahi alazim ya shiga mamaki fiye da yanda kuke tunani. na ranti da mukamin Annabi Muhammadu a gurin Allah wallahi alazim wannan sirri ne mujarrabu kowa ya tabo ka ya shiga bala'i wannan sirri ne na dafayi gagare makiya duk wanda ya jefe ka wallahi sai ya mutu ko wani rashin lafiya kake fama da shi ko kudade kake bukata kasuwanka ya saya ko kuma wani muhallin gidan zama kake nema ko abun hawa ko jari kake nema na rantsi da Allah karka wuce wannan sirrin wallahi alazim zai amfane ka har karshen rayuwanka sirri ne mujarrabu dan Allah masoya ku yi wa annabi salati ya kuma Allah ya karawa annabi daraja da yadda wallahi alazim domin annabi Muhammad zan baku wannan sirrin sirri ne babu je kaka dawo kowa ya buga wannan sirrin ijaba ta biya ka sa a ranka Allah zai biya bukatan nan saboda dalilin annabi Muhammad wallahi alazim zaka sha mamaki wannan sirri idan ka jarraba kuma dan Allah ƴan uwa ina so in ci arzikin annabi Muhammad ku tura bidiyo na duniya gabaki daya wannan sirri ne mai amfanuwa ka samu mutum 15 ko 20 ko 30 kan mai sharing Allah ya bamu ladan ni da kai wallahi alazim sirri ne na sirrin Fatiha kafa 41 ko me kake bukata ka sa a ranka Allah ne mai yi Allah ne mai komai amma dalilin annabi zai biya bukatanka ka zo ka jarrabe shi wallahi alazim zaka yi wa iyayen addu'a masoya mu Fatiha ne za a yi kafa 41 ka nemi ruwa idan ka samu ruwa da daddare in ka zo kwanciya ka tofa Fatiha kafa 41 alhamdulillahi rabbil alamin zuwa gairin magudubi alaihim wala dhalin ɗan uwa masu tambaya masu kiraye ku rige aya tura Fatiha kafa 41 zaka tofa ruwa ka sha ka kwanta kana farkawa ko tsakiyar dare ne ko da safe ne ko da asuba ne lokacin da zaka farka in ka farka kace la ilaha illallah jalla jalalu la ilaha illallah jalla jalalu abinda zai fito a bakin ka kenan bukatan ka ta biya saboda annabi Muhammad na baku wannan sirrin saboda annabi Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi Allah ya sa musulmai da yawa su amfani da wannan sirrin na baku wannan sirrin saboda annabi ga masu bukatan fatashi da jalabi kofofin arziki su bude taurarunka su bude ana ma alkawari ba a cikawa ko kana fama da matsalar rariyar hannu kana neman kudi bawan Allah sai kaga kudi ba sa taruwa a gurinka wallahi alazim ka mallaki wannan sabulun farin rugujin nan ko da sila ko babu sila sabulu da na canja kaddara sai kai arziki a duniya farin jini kake nema daukaka kake so dafayi kake nema jalabi kake nema ko kuma kana so ka yi mu'amala da manyan mutane su dinga kyautata maka wallahi alazim daga ran da ka fara amfani da shi ka fi karfin a taimake ka sai dai ka dinga taimakawa mutane masoya mu duk wanda yake son wannan hadin sabulu mun yi bayani yadda ake hada sabulu nan idan kana son ka hada babu bakin ciki ka shiga profile namu ka saurara ka dauka ka hada in kuma hadawan zai baka wahala ba za ka iya hadawa ba muna da hadide duk inda kake duk kasan da kake duk garin da kake za a turo sakon ka insha Allah in kana bukatar hadidden sabulu ka duba kan profile akwai numbobi ka dauka ka kira ko kuma ka yi magana a WhatsApp duk abin da kake so za a turo maka ko turaren wuta na mallakan customer in kai dan kasuwa ne idan mutum ya zo ya sai abu a gurin ka gobe ka mallake shi dole sai ya dawo idan kai mace ce idan kika tura jikin ke wannan turaren wutan kwana 3 a satin zaki samu miji kare da yadda Allah shi kuma kulli na bi ta zai mallaka ido na idon ki wallahi alazim minti 30 duk uban da kike so ki mallake shi a duniya sai kin mallake shi masoya mu abubuwan mun yi bayani yanda ake hadawa duk wanda ba zai iya hadawa ba muna da hadide ka kira manager direct in kana bukata emergency 091 30 30 33 43 Allah ya bar mu da annabi Muhammad Allah ya kara mana son annabi